tafiyar ta kai haka abin kamar ba a rayu ba. Ya akan yi zaki yana da wa'aci ya dora cin kasuwa. Ya na ɗauki dutsen cikin wata abin kamar ba zai yiwu ba. Ya aka yi dabbar da ke bisa a ce ta zo ta koma ruwa, hakan kamar bai yi ba. Hakan kamar bai yi ba. Su sai ka shafe kusa da matsuwa, sannan da yiwuwar a ce rayuwar ka za ka ci kasa. Mai ganin rama kai kalar zuma ka ga kai ka fada a ruwa. Mai hawa ka ce karkace yaudara da neman kawa. Gobe ta wuce yanzu za a ce ya kake ciki a rayuwa. Da kai ka ce ni na hau ka ce yanzu wa ya fada ruwa, hakan kamar bai yi ba. Kamar ba a yi ba. Dai na kuka labarina, dai na kuka labarina, dai na kuka labarina, dai na kuka labarina. Ban zata zai kai wannan ba, kun ji labarina. Dai na kuka labarina, dai na kuka labarina, dai na kuka labarina. Zai kai wannan ba, kun ji labarina. Kai na kuka labarina, kai na kuka labarina, kai na kuka labarina, kai na kuka labarina. Ban zata zai kai wannan ba, kun ji labarina. Kai na kuka barwar Allah, Rabbana shi ke ɗagawa.